Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. Labarin duniya. Rundunar sojin Siriya ta ce ta janye dakarunta daga birnin Hama, wanda 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke iko da shi. Rundunar ta ce dakarunta sun fice ne bayan mummunar gwabzawar da aka yi, inda aka tura su don su je su kare rayukan fararen hula a yankin. 'Yan tawayen sun ce sun kwace ikon gidan garin na Hama, inda suka saki ɗaruruwan gidan yarin Hama, inda suka saki ɗaruruwan fursunonin da ake tsare da su a ciki. 'Yan tawayen sun fara yunkurin kwace ikon Hama ne kwanaki biyu da suka wuce. The speedy capture of Aleppo last week took everyone by surprise. Wakilar BBC ta ce kwace birnin Aleppo da aka yi a makon da ya wuce ya zo kowa da mamaki, inda 'yan tawayen suka shammaci mutane. Dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar masu ra'ayin riƙau, wanda kuma ya lashe zagayen farko na zaben shugaban kasar da aka yi a Romania, ya musanta zarge-zargen da ake cewa dan takarar Rasha ne. Kalin Georgescu ya shaida wa BBC cewa yana yi wa Romania aiki ne, sannan kuma yaƙi neman zabensa ba shi da wata nasaba da wata ƙasa. A jiya Laraba, Romania ta gabatar da wata takardar sirri da take nuna irin kamfe ɗin da aka yi masa don talata shi, suna masu cewa akwai alamun haɗin kai da abin da suka kira akwai wata gwamnatin ƙasar waje da ta ɗauki nauyinsa. An samu martani da dama a yayin taron ministocin ƙasashen waje daga ƙungiyar tsaro da kuma tabbatar da haɗin kai a tsakanin ƙasashen turai. Taron da ake a Malta ya samu halartar ministocin harkokin wajen Rasha, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, wanda ita ce ziyara ta farko da ya kai ƙasar da take cikin ƙungiyar tarayyar turai tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a 2022. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya kira shi a matsayin wanda ya aikata laifin yaƙi. Shuka wakilin Poland Radosław Sikorski zargin Mr. Lavrov ya yi da wanda ya je don yada ƙarerayi. Pamiętajmy, jakie są korzenie tej organizacji. Yace ya kamata mu tuna da asalin wannan kungiya tamu. Ta fara ne daga yarjejeniyar Helsinki da aka yi a shekarar 1970. Lokacin yakin cacar baka, hankalin tarayyar Soviet ya karkata ne akan iyakokin Turai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na bincike akan wata cuta da ba a san irinta ba, da take da alamomin mura da ta yi sanadin mutuwar mutum 79 a kudu maso yammacin kasar. An tura wata tawagar kwararru zuwa yankin da ke kusa da iyakar Angola domin karɓar samfurin jinin mutanen yankin don a yi gwaje-gwaje. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce tana aiki tare da jami'an gwamnatin Congo don fahimtar abin da ya janyo barkewar cutar. More than 300 people in a remote area of Congo province. Wakilin BBC ya ce cutar ta shafi mutum fiye da 300 da ke zaune a ƙauyukan lardin Congo, inda yawancinsu ke fama da ciwon kai da matsalar numfashi da kuma karancin jini. Ma'aikatan da suka fi fuskanta hadari a Saliyo, ciki har da jami'an lafiya, za su zamo na farko da za a yi wa allurar rigakafin cutar Ebola a wani bangare na gangamin yaƙi da cutar. Wannan zai kasance yunkuri na farko da za a yi a yammacin Afirka tun bayan ɓallar annobar shekaru 10 da suka wuce. Sauran waɗanda za a yi wa allurar rigakafin sun haɗa da jami'an tsaro da shugabannin addini da kuma direbobin manyan motoci. Saliyo ta yi fama da annobar Ebola a shekarar 2014, lamarin da ya sa ta rasa kashi 7 cikin 100 na jami'an lafiyarta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaishe da Aisha Sharifaffa da labaran duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotannin, kamar da kuka ji a farkon shirin. Rundunar sojin Siriya ta ce ta janye dakarunta daga birnin Hama, wanda 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke iko da shi. Sojoji sun ce sun fice ne bayan wata mummunar gwabzawa kafin a tura su kare rayukan fararen hula a yankin. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar. Rahotanni daga Siriya na bayyana cewa ana ci gaba da gwabza yaƙi a birnin Hama da ke tsakiyar ƙasar tsakanin rundunar sojin Siriya waɗanda ke da goyon bayan sojin saman Rasha da kuma 'yan tawayen da mayakan sa kai ke jagoranta.
Wata kungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Siriya da ke Birtaniya ta ce mayakan sun zagaye birnin Hama daga gefe uku. Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan tawayen ya ce mayakan sun fara shiga cikin birnin. Da yake magana da manema labarai ta wayar tarho, mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce Rasha za ta ci gaba da ba gwamnatin Bashar al-Assad goyon baya. A yanzu haka mun mayar da hankali. Muna kallon abin da ke faruwa a Siriya. Muna ci gaba da tattaunawa da abokanmu na Siriya da ke Damascus. To, dogaro da binciken da muka yi a kan lamarin, haka zai ba da dama domin yin magana akan irin taimakon da hukumomin Siriya ke bukata domin murkushe 'yan tawaye da kawar da wannan barazanar. 'Yan tawayen sun ce sun kwace gidan yarin da ke Hama kuma sun sake ɗaruruwan mutane da ake rike da su a ciki. Kokarin da 'yan tawayen ke yi na kwace ikon Hama ya faru ne kwanaki 2 da suka gabata. Hakan na zuwa ne bayan kwace ikon Aleppo da suka yi a makon da ya gabata, wanda ya sake rura wutar yaƙi a Siriya. Rahoton Aisha Aliyu Jafar. To daga Siriya za mu je Najeriya, inda a cikin rahotonta na ƙarshen shekara rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda da sauran masu tayar da ƙayar baya a shiyoyin arewa maso yamma da arewa maso gabas da kuma kudancin ƙasar har su kimanin 8,000, tare da kama 'yan bindiga na masu ikirarin jihadi na ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP, waɗanda yawansu ya kai 11,000. Sannan ta ceto mutum 6,000 da aka garkuwa da su. Rahoton da rundunar sojan Najeriya ta fitar ya kuma bayyana nasarorin da suka samu a bangaren dakile ayyukan masu satar danyen mai a shiyar kudu maso gabas da yawansa ya kai naira biliyan 57 da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Rahoton ƙarshen shekara da rundunar sojojin Najeriya ta fitar mai dauke da sa hannun daraktan watsa labarai na rundunar sojojin Manjo Janar Edward Buba ya kasafta tare da bayyana cikakkun jimloli na mayakan da dakarun sojojin ƙasar suka kashe da waɗanda suka kama da waɗanda aka ceto da kuma tarin makamai da suka da bindigogi da albarusai da nakiyoyi da suka samu nasarar kwaciya daga hannun 'yan bindigar. Kana da kwazon da rundunar ta ce an nuna wajen gano da tarwatsa muhimman sansanonin mayakan. Rundunar sojojin Najeriya a rahoton ta ce an samu waɗannan nasarorin a cikin wannan shekara mai karewa a yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kudu maso yamma da kuma kudu maso gabas, inda suka yaƙi ayyukan bata gari da hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi na Boko Haram da ISWAP, sannan da farmakin da 'yan bindigar ke kai wa jama'a baya ga yaƙi da masu satar ɗanyen mai ba bisa ka'ida ba a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Bayanin ya ƙara da cewa rundunar ta samu nasarori a gaba ɗayan shekarar da suka haɗa da kashe 'yan bindiga da sauran masu tayar da ƙayar baya har 8,034 sai 11,623 da suka miƙa wuya, yayin da aka ceto mutum 6,376. Bayanin ya ce an kuma kwato makamai 8,216 da albarusan bindiga 211,459. Har ila yau rundunar hadarin daji mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a shirin arewa maso yamma da ya haɗa da jihohin Kaduna da Katsina da Zamfara da Sokoto da ma jihar Niger wadda ke arewa ta tsakiya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga 2,646, kimanin 2,654 kuma sun miƙa wuya, sai kuma mutum 2,339 da aka samu nasarar cetowa daga hannun masu garkuwa da jama'a. Baya ga haka ma rundunar sojojin Najeriya karkashin rundunar Operation Delta Safe ta nasarar dakile satar danyen mai a yankin Niger Delta mai arzikin mai da yawan sai ya kai ganga miliyan 1 da rara a kowace rana. Ta kuma kashe masu ayyukanta da kayar baya 76 a yankin na kudu maso kudu, tare da kama 2,176 da kuma ceto mutum 73 da suka yi garkuwa da su. Kazalika ta kama danyen man da aka ce kudinsa ya kai naira biliyan 57 da miliyan 52 da 218,551. Rundunar ta kashe masu tayar da kayar baya 666 tare da kama 893, kana sun ceto mutum 223 da aka yi garkuwa da su. A bangaren makamai kuma an kwato bindigogi 444 kilar AK-47 da kananan bindigogi 246 da harsasai 800 da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ɗora alhakin tashin abubuwa masu fashewa da aka sa a kan hanyoyin wasu ƙauyuka a yankin ɗan Sadau a kan mayakan ƙungiyar Lakurawa. Aƙalla mutane 6 harin ya ritsa da su a jiya a wata gada da ke ɗan Sadau da kuma wani direba a ranar Lahadin da ta gabata. Sai dai a tattaunawar da na yi da kwamishinan 'yan sandan jihar ta Zamfara, Muhammad Shehu Dalajan, ya ce binciken da suka fara ya gano cewa ragowar mayakan Lakurawa da sojin Najeriya suka kora daga Najeriya ne suke binne nakiyar. Ga kuma ƙarin bayaninsa.
wannan bam da aka hada shi ƙauyen ɗan Sadau. Lakurawa ne waɗanda lokacin da sojoji suka fatattaka su a Sokoto da Kebbi shine waɗanda suka rayu suka sake haɗuwa su shiga dajin birnin Gwari. To amma menene hujja ku cewa waɗannan mutane Lakurawa ne, la'akari da yadda mazauna yankin suka ce yaran dogo gida ne suke binne wannan nakiya? Dalilin mu shine sun je wani ƙauye, matsalan shine tafiyan dare suke yi, ba sa tafiya da rana, ballantana ma a kawo mana labari a ce ga su. So da suka bi wannan ƙauyen suka yi sallah, suka kori liman ma suka hana shin sallah, suka ce bai iya sallah ba, suka bada sallah suka wuce. To shine da suka je wannan wurin suka sa wannan bom din a ƙarƙashin gada, ya tashi ya kashe mutum da mutum uku suka mutu, sannan suka wuce suna tafiya. Da safe mun je mun tura yadda masu binciken al'amuran bom idan ya tashi sun je wurin sun ɗauki wasu daga cikin abubuwan da aka haɗa bom ɗin da shi, za a kai shi a duba a ga kowane irin bom ne suka yi amfani da shi. To ko akwai wani abu da ya kamata mutanen yankin da kuma masu amfani da hanyar su lura da shi? Na daidai wurin ya yi kusa da jejin birnin Gwari, daga nan Sadau jeji ne ya yi tafiya har zuwa birnin Gwari, daga birnin Gwari ya wuce har wajen Zuru. Jeji ne wanda yake ya kai kusan kilomita 250, ba kowa a ciki, daga barayi sai yan fashi da sauransu. Ya kamata idan mutum yana tafiya akan wannan hanya ya zan yana kula da abin da ke faruwa akan hanya ɗin ita kanta. In ya ga bakin mutane a gabansa bai fahimce su ba, ya yi sauri ya kauce. In kuma yana mai mota ne yana tafiya, idan ya ga rami akan hanya to ya san cewa wani abu ne aka yi filantin a wurin. To ko akwai wani yunkuri da kuke na haɗin gwiwa tsakanin ku jami'an tsaro domin ganin kun gaggauta dakile wannan binne nakiya akan hanya a yanzu? Ai kamin ma mu tura su 'yan sanda masu al'amarin bom sai da muka hada da sojoji. Ba wai an tura su bane kadai su je su duba bom ɗin, a'a su je su tabbatar da cewa sun ga inda wannan abun ya yi, su ɗauki wasu abubuwa daga cikin bom ɗin kansa, sannan a cikin jejin ɗin gaba ɗaya su tabbatar da duk wani bom da aka dasa su tabbatar da sun cire shi. Sa'annan kuma na uku shine su bi barayin nan su tabbatar da cewa an kama su. Ke san cewa an fito da operation fansan yamma wanda ake son kwata-kwata a fanshi jihohin yamman nan, northwest kenan. An hada 'yan sanda, an hada sojoji da DSS da sauran masu aikin tsaro sun fara wannan abun. An fara samun jejjuka inda ba mutane a wurin, an fara kai waɗannan 'yan sandan da sojoji ana aje su a waɗannan wurare din. Za a iya cewa fargaban mutane ta fi akan waɗannan Lakurawa. Me ake ciki game da labarin 'yan bindiga da suka addabi wannan yanki a watannin baya? 'Yan bindiga da suka addabi wannan yanki din an fatattake su, an yi maganin su. Operation da ake yi a nan yanzu an kara mishi karfi, an mai da shi theater of operation, an karo sojoji, an karo kayan aiki, saboda gwamnati na son ta ga karshen wannan abun. So haka mutane su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da ayyukan da suke yi, kar wani mutum ya ji tsoron cewa yanzu zai shiga Zamfara wani abu ya same shi. Muhammad Shehu Dalajan, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. To yanzu